Mun yi farin ciki sosai. Ina matuƙar farin ciki da cewa nan ba da daɗewa ba za mu iya komawa ɗakin Allah a kusan dukkanin faɗin duniya da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma za a kuma rayuwa kamar yadda aka saba, amma ba irin wacce aka saba ba, subhanallah. Wanda ke nufin za mu iya samun yawancin abin da ba ma samu ne lokacin kulle ko zaman gida. Amma a lokaci guda ba zai kai irin yadda ake yi a da ba. Ba zai kasance daidai da yadda ake yi a da ba kafin zuwan wannan ƙwayar cutar. ‘Yan uwa, ku yawaita neman gafarar Allah. Ku nemi gafarar Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isar mana, kuma shine majibincin al'amuranmu. Maimaita akai-akai. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar Annabi Yunus alaihi salam. Babu abun bautawa face kai. Tsarki ya tabbata gare ka. Lalle ni ina daga azzalimai. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuma ya datar da mu. Neman gafara Allah, ƙoƙarin samun yarda Allah ne. Ɗaya daga cikin hanyoyin samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala ita ce neman gafararsa da tuba zuwa gare shi. Kuma idan Allah ya yarda da ku, to ku tuna duk abin da zai faru da ku ba zai zama wata azaba daga Allah ba, sai dai a mazaunin jarrabawa kawai. Kuma rayuwa kamar yadda na faɗa cike take da jarrabawa. Don haka alhamdulillah muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka zalika da yawa daga cikinmu mun saba amfani da hanyoyin yanar gizo, ba wai kawai iya sadarwa ba, amma har da wajen aiki da makaranta da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi amfani da fasahar zamani yadda ta dace. Yawancin mutane suna yin amfani da fasaha ta hanyar da ta dace, amma akwai wasu da suke amfani da ita don yin abin da bai dace ba. Wannan ba ita ce alamar mumini na gari ba. Wannan ba ita ce alamar mumini na gari ba. Wasu ‘yan uwa suna bayyana cikinsu suna aikata ayyukan da a musulunci fasikanci ne, ayyukan da musulunci bai yarda da shi ba. Ku sake duba alaƙarku da Allah. Za mu iya kawo ƙarshen hakan ba a makara ba. Mu zama mutane masu kyawawan halaye da ɗabi'u. Ba a buƙatar ganin tsiraicinku kan a gane kuna da kyau. Wal iyadhu billah. Ya kamata mu gane, idan Allah albarkace ku da wani abu, ku ɗauke shi a matsayin alheri, kuma ku bi umarnin Allah a sakamakon hakan. Babu buƙatar aikata haram wajen nuna murna akan baiwar da Allah ya muku. Idan Allah ya baka wani abu mai kyau, idan Allah ya baku zaman lafiya a aure, idan Allah ya baku wani abu, babu buƙatar idan musulunci bai lamunce ba a nuna hakan, ko kuma a tsunduma cikin wani abu da musulunci ya ɗauka fasikanci ne. Ku tuna ba daidai ba ne a yi haka don nuna abin da kake da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kyakkyawa. Idan Allah ya yi maganar gasa tsakanin mutane, gasa tsakaninmu yakan buƙace mu da mu yi gasa akan ayyuka na alheri, amma ba munanan ayyuka ba. Wasu daga cikinmu suna yin gasar munanan ayyuka. Abin har ya kai matakin da zaka ji wani yana cewa, to idan kai abu kaza, bari mu gani ko za ka iya wanda ya fi shi muni. Kuma idan suka yi hakan sai ɗayan su ce, to bari na nuna maka zan iya yin wanda ya fi naka muni. Ka yi tunani a haka. Idan kuwa haka ne, to sai mu sake waiwaye kamar yadda na ce, batun kyawawan halaye da kuma alaƙar mu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sani musulunci ba zai taɓa canza ba. Ku tuna ƙa'idojin da Allah ta'ala ya tsara ba za su taɓa canza ba. Ya rage namu mu karɓe su don tabbatar da cewa mun cika su gwargwadon iyawarmu. Kuma ta haka ne za mu kare kanmu, mu sami yarda Allah. Ashe tun da farko ba mu ce ba lokacin da ƙwayar cutar ta ɓullo cewa Allah ne kaɗai zai iya magance mana wannan? Don haka mu gane, don haka mu koma ga Allah cikin kulawa ta yadda za mu sami yardarsa, sannan za mu samu nutsuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.